Arewa Stars Comedian, masu burbuɗin nishaɗi mai saukar da hawan jini. To ai kenan. Karin na alƙawarin maza Allah, karin na ba na tsoron kowa, alfuran kurma ba tsoron wada ake ba. Kulmar, Ai! kai da ba, Ya? kai da ba. A karin nan na rinta da Allah kamar ni za ka la kirci ma mutunci. Ai baka san wani abu ba. Ai! Eh? Baka san wani abu ba. Eh! Ran nan, Waina? ran nan, Eh! ina kallon ka. Ni ina kallon ka. Na ta gani na banta. Yawwa. To wai wannan tsohon. Ba, ka ba juban kurma. Waye ba? Eh! Wannan tsohon ya ce kai Allah ya sa maka albarka. Allah ya kina ma albarka. Kai Allah ya sa ma albarka. Ni Allah ya kina ma albarka. Ban waye? A'a, wani tsoho ne. Eh! Tsoho. Oh! Eh, Ba dai ba na ba. a'a, tanko. Ala ji kanko. Tanko yi. Kanko da albarka ne. Tanko mai buhu. Eh, Tanko mai buhu. kaga bai buhu. Mai buhu. Bai buhu. Kanko mai buhu. Na gane kanko mai buhu. Yawwa yake shi ya sa ma albarka. Kanko mai Allah ma albarka. Ai kanko da albarka ne. Yawwa. Amma ka sani alƙawarin masa Allah kan wuraren ni kakan na lalata tuwa da zai ka kanka ta na rasa da ita kana ne dukkan nan ba tsoron mutum ne ke wallahi. To kai baka san wani abu Na ba. duka. Ka sani? Sannan ni ina saurari ana cewa kai lallaba kake kana sata barawo. Akali ni barawo. In kai barawo wai suka fi sata to suna kallon ka. Kurma ban waye ta kuma barawo ne. Da ta muke da kaka ta bata ta ni barawo ne. A'a, Da Allah wa ga maka ni barawo ne. wannan mudi. Mutuni. Mudi dan gidan tsula, dan gidan barbe tsula. Dama da magana ta ka ga mun ta kana ba na rantsa da Allah ito na idan muti na rantsa da ita duka Allah sai na buge shi. Na rantsa da Allah. Kacin kusan mai ba. Ka san ni ban tsoro wallahi dukkan gaban tsoron karka wallahi. Kacin kusan mai ba. Dukkan wallahi kau. Sai da ta kudu maka za ka ci na rantsa da ita wallahi sai na tukudan mamudi baki. Allah wallahi dukkan gaban tsoron ko wallahi. Akto banda ya taba kurma na rantsa da ita na rantsa da ita sai na tuban shi. Wallahi ko ita kan ta mudi na rantsa da Allah sai na tuban shi wallahi na rantsa ito na ita mudi wallahi dan uban shi addi zai take kurma na rantsa da Allah ba dadin kurma. Na rantsa da Allah ta fita kake yi na rantsa da Allah dama in ka ja hada ta ka to da kanka na rantsa da Allah yau tana ci ma uwa wallahi na rantsa da Allah Kurma wuya na. wai ka banza wayan wai Na Allah. na rantsa da Allah ana Allah duk wanda ya taba kurma na rantsa da Allah ya tabo rina alfuran ka can ka tare ta kai da dan naka ya mutu shege Ai kenan sai a danna subscribe domin samun wasu shirye